alhamdulillah ba don komai ba saboda al'amarin siyasar nan zaka duba yadda aka todo jama'a da suna goyon bayan mai girma Muhammadu Buhari. Gaskiya ne wallahi. Ko ba haka ba Dawisu? Haka ne wallahi. Kuma ka duba irin abubuwa na ci gaba da mai girma gwamnan jihar Kano ya kawo mana a jihar Kano. Da ayyukan da ya tarar sai da ya karasa su. Gaba daya. Wa alaikum salam. A'a, sannu ku dai. Wa alaikum salam. Sannu dai. Sannu na gajiya. Kuna lafiya? Ya gida? Na gajiya. Kuna lafiya? Bai rabe da kai ba fa. Kabiru ne. Kabiru? To, Kabiru dan wajen Musa Horo. Au? To, Allah sarki. Alhamdulillah, kana nan lafiya? Ya naga kai kalau da kai na da dai ban ganka ba. Wallahi ai ba za ka ganni ba. To, sai muna daga cikin waɗanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tura injiniyarin koyon gyaran motar nan na Kaduna. alhamdulillah yanzu haka gama. Yanzu ga gareji na nan baya. Sai ko ga Wallahi ga Wannan abuwa ce? abuwa ce. wallahi. Ina ka? Lafiya lau. To, mu ma ba muna daga cikin waɗanda aka ɗiba aka dan koya mana irin ɗinkuna haka to bangaren teloli nan da aka au? da yanzu riga jikin nan tawa ma ni na ɗinka ta ina yin irin su ina rabawa ina ba 'yan kantina manyan shaguna haka Kuma duk karkashin inuwar mai girma Ganduje kuka samu wannan aikin. To wannan me yafi wannan ka gina dan adam. Wallahi. Ka gina na ƙasa da kai, ka gina magoya bayan ka gina wanda ma ba sa goyon bayan naka. Domin shi alheri in ka tashinsa yi gaba ɗaya haihuwa da hanji kar ka ce za ka ware wani baya son ka wani baya ƙaunarka. Yi gaba ɗaya. Do Allah do annabi ko kuma amanar da za ku yi. Ku riƙe wannan amanar. Wanda ya kula da rayuwa ku kula da tasa. Ranar zaɓe duka 'yan kwanaki ya rage. Do Allah do annabi ku fito ƙwanku da ƙarƙwatanku. Ku dangwala mai girma gwamna Ganduje. Ba ɗaya kafatanin injiniyoyin da suke Kano. Kanikawa ga baki ɗaya. Ai mun yanke Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi zamu ba ku. Yanzu ku duba wannan baiwa Allah 'yar wajensa. Hajiya Balaraba. Mace mai kamar maza. Irin yadda take shige da fice take nuna al'umma cewa mahaifinta mutum ne na gari kuma duniya ta san haka. Tana kokari tana tallafa mata tana tallafa zawarawa tana tallafa matasa. Abin hannunta bai rufe mata idanu ba shi yasa ake mata kirari Hajiya Balaraba hannun dama kin raba kin ba kowa. Hajiya Balaraba Ganduje Allah ya saka mata da alheri. Wai dijalla na saba na kira ka na samu